A wannan lokacin da muke fuskantar bull run ko kuma in ce mun shiga bull run a kasuwan crypto, wanda a lokaci na bull run a kasuwan crypto kowa yana samun kuɗi, duk wani 'yan crypto yana samun mahaukacin kuɗaɗe. Like in ma kai holding kake, misali ka siya abu ka ajiye shi irin yayi watanni ko yayi shekaru da aka samu kuɗi a wannan lokacin. Haka kuma idan ma kai trader ne, like kana yin trading kullum ko kuma kana yin day trading ko swimming trading ko like position trading, a wannan lokacin ana samun mahaukacin kuɗaɗe. Lokaci guda za ga ka sa $10 ta dawo maka dala 3,000 ko ta dawo maka dala 5,000. Hakan nan dai so za ku je ana ta maganan bull kusan nan ce mun ma shiga yanzu haka, saboda bitcoin za ku ga ya je ya yi creating new all time high, ya je har wajen dala 90,000. Sai dai mutanen mu da yawa su ma suna so shiga a cikin crypto nan, su ma a ci wannan bull din da su, domin su ma su dan samu kuɗi. But amma abin da yake kwafsa musu abu ɗaya ne, shine da yawa mutane suna so su fara like su dan yi holding na wasu ɗayan tokens haka, like su ma ya dan ba su kuɗi, but amma sai dai kuma ba su da capital wanda za su siyi wa'annan tokens din su yi holding nashi, wanda dole mun sani sai da capital, wato shine jari. Dole sai kana da kuɗi kafin ka siya, sa'annan kai holding ɗinsa nan gaba ya zo ya baka kuɗi. Wasu like suna da kuɗin amma sai dai kuma kuɗin is too low, like da ga mutum bai fi $10, $5, irin $20, $50 hakan nan ba. So insha Allah in this video zan nuna muku yadda za ka yi turning wannan $5 ɗinkan ko kuma $10 ɗinkan ta dawo $100 ko ta dawo $200, wanda kai ma za ka iya zuwa ka shiga kasuwan crypto ka je ka siyi wa'annan tokens ɗin, ka yi holding nasu a shiga bull run ɗin nan da kai ma ka samu abin da za ka samu. So insha Allah in this video zan nuna muku step by step yadda za ka yi. So abin da kawai kake da bukata shine ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ka yi yana a cikin wannan bidiyon domin kai ma ka juya wannan dala 5 ko dala 10 kan ta dawo kamar dala 100 ko dala 50 ko dala 80, wanda kai ma za ka je a tafi wannan bull run ɗin da kai, ka je ka ɗan siyo wasu tokens ka yi holding nashi, a nan gaba kaɗan ya zo ya baka wasu mahaukacin kuɗaɗe kai ma a sallame ka. So kafin mu fara bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko na channel ɗin, kar ka manta da subscribe ma channel ɗin nan, kai like ma wannan bidiyon, sa'annan kai share ɗinsa, a kar ku manta da join na telegram community ɗinmu da kuma whatsapp group ɗinmu, duka zan muku dropping na link ɗinsu a description na wannan bidiyon. To abu na farko da za ka fara shi ne akwai link da na ajiye muku a description na wannan bidiyon, ko kuma ka duba comment section na farko na ajiye muku link na wannan site din. So bayan ka yi clicking akan wannan link din, zai kawo ka wannan interface din. So kamar da kuke gani ga sunan wannan site din CoinRise. So wannan CoinRise din na yi videos da yawa akan wannan site din yadda ake making kuɗi. So za ka iya zuwa ka duba wa'annan videos ɗin ka gani. Na yi video tun daga farko yadda ake creating account a cikin wannan site ɗin. So za ka iya zuwa ka kalli wa'annan videos ɗin. So kun gane? So yanzu abin da za mu yi na farko shine, bayan ka zo a nan wajen za ka danna register ɗin nan. Bayan ka danna register, za ka yi sign off da email ɗinka. Bayan ka yi sign off da email ɗinka, gane yadda aka saka referral code ɗin nan. So baka da problem da wannan, idan ka danna link ɗin nan kawai za ka tafi kai tsaye. So abin da za mu yi yanzu shine, yanzu zan yi log in, already ni ina da account. So kamar yadda kuke gani, idan muka shigo, idan na zo wajen my asset ɗin nan, so kun gani already, wanda ga wayanda suka kalli videos ɗin ba kuma sun san nawa ne a wannan da yake cikin account ɗin. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan akwai dala 2,584 yanzu haka a cikin account ɗina. Ina so kawai zan cire abina, wanda nan da za ku kalli videos ɗin ba kuma za ku ga kuɗin da yake ciki bai kai haka ba. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku kuma yadda za ku yi making wannan kuɗin kamar yadda kuka gani a cikin wallet ɗina, yadda za ku yi making, kuma dudu da kuɗaɗe kaɗan na shiga cikin wannan market ɗin na yi making, na yi generating wannan kuɗin. So kuma insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku saka kuɗi kaɗan kuma ku yi generating a profit mai yawa, idan kuka tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. So da haka idan kana so kai ma ka fara making irin wayannan manyan kuɗaɗen, yana da kyau ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Matsalar da ake samu shine mutum da ya fara kallon bidiyo to baya gamawa yayi skipping ɗinsa. So idan dai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ka bi yanda na yi a cikin wannan bidiyon, ka bi bayanin da na maka, insha Allah kai ma za ka fara making irin wayannan kuɗaɗen a cikin account ɗinka. So saboda akwai wayanda suka mun questions akan su sun fara ya ni nake na making
kuɗi a cikin wannan site ɗin. So a wannan bidiyon zan nuna muku yanda ni ma nake bi, strategy da nake bi na yin making kuɗi, wanda idan ka bi shi kai ma za ka iya fara making kuɗi. So abin da za mu yi shi ne na farko, kamar yadda kuka sani a wannan site ɗin ana trading ne na colours. So a nan wajen idan muka dawo wajen home, ga nan ne yanda aka saka color prediction ɗin nan, so za mu shiga kansa, wanda a nan ake wannan trading ɗin. So bayan mun shiga kamar yadda kuke gani, bari na reduce na volume ɗin. So bayan mun shiga kamar yadda kuke gani, idan muka shigo za ku ga nan wajen, to ku tsaya kar ya rikita ku, bar na muku bayanin kuma yanda yake a cikin nan wajen. So kamar yadda kuke gani idan muka shigo gashi nan yanda aka saka choose color ɗin nan. So a nan wajen wayannan colours ɗin za mu yi trading, wanda colours ɗin da ake trading da su a nan wajen an fi trading da wannan red na farkon nan, sa'annan sai wannan na ƙarshe green ɗin nan. So actually da su ake trading ɗin, kun gane ai. So a nan wajen ne da ka zaɓi color ɗin da kake so kai trading a kansa, ko green ko red. So a cikin wayannan biyu ne a kansu za ka yi trading. So a nan wajen kuma za ka zo ka zaɓi time ɗin da kake so kai trading a wannan. So a nan wajen za ka zaɓi either 1 minute, 3 minute, 5 minute, ya danganta da yanayin time ɗin da kake so. Bayan ka zaɓi time, sa'annan kuma ga nan yanda za ka saka quantity na kuɗin da kake so ka yi trading a kansa. So before ka yi trading yana da kyau ka yi joining na signal group, wanda ake saka signal free. So yanda za ka yi, akwai link da zan ajiye muku na wannan signal ɗin a description na wannan bidiyon, shi ma za ku iya joining. Haka kuma akwai telegram channel ɗinsu, shi ma duk zan ajiye muku a description na wannan bidiyon. So yanzu before mu yi trading, yanzu za mu je mu duba signal group yanda ake ɗaura signal. So abin da za ka yi, idan ka shiga kamar yadda na faɗa muku, zan ajiye muku link ɗin a description, da ka shiga ka yi joining. So ni already yanzu zan tafi kai tsaye zuwa group ɗin. So kai tsaye kamar yadda kuke gani idan muka shigo, so gashi nan wannan shine channel ɗin wanda ake ɗaura free signal a nan wajen. So kamar yadda kuka gani, idan muka zo nan wajen ga nan yanda aka saka trade, an yi trading yanzu, last previous trade ɗin da aka yi an yi trading nan. Kun gane yanda signal ɗin yake, wato irin wanda already suka yi trading ne su ake kawo wannan, wanda normally na san za ku fahimci menene wannan free signal. So kun gane, to yanzu ga nan yanda aka saka trade ɗin nan. So trading ɗin da aka yi last gashi nan an samu rate nan, kaman misali ba wai lallai sai trading da aka yi ba, nan kaman is like irin wani ne trading ɗin, so ya yi trading akan rate kuma ya ci, ya yi winning. So kun gane, so kai ma haka za ka iya bin wannan strategy ɗin da ya bi. Shi yanzu ya yi trading akan green ne, so yanzu za mu iya bin strategy ɗinsa ni wannan. So a ƙasa kuma kun ga wannan shi kuma akan green ya yi, shi kuma ya faɗi. So kun gane ai, kun gane me nake so na nuna muku. So wani ya yi akan green ya yi losing, wani ya yi akan red ya yi losing. So yanzu kun ga wanne za mu bi, so za mu bi wanda ya winning ne. So ko ba haka ba, so let's say yanzu za mu yi akan wannan, gashi wannan ya yi na green ya yi losing. So yanzu za mu dawo cikin platform ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu yi selecting na colours ɗin da muke so mu yi trading a kansu. So yanzu bari mu yi let's say mu yi selecting na red. So bari ya yi refresh. Okay, so bari time ya ƙare sai mu ma mu gwada shiga market ɗin mu gani. Kun gane? So yanzu mu ma za mu yi selecting akan rate ɗin nan. So bayan time ɗin ya ƙare, so yanzu za mu saka quantity, adadin kuɗin da muke so mu shiga trading ɗin da shi. So let's say bari na saka 4. Abin da ya sa kuka ga in zan yi bidiyo nake saka ƙananun kuɗi, saboda ban so misali kai as a beginner farkon farawa, kar ka je kai kuma na saka kuɗi over. Kun gane? So ka bi abin a hankali, kana saka kuɗinka step by step, haka. Saboda maybe idan ka saka kuɗinka all, maybe da ka iya losing. So abin da ya sa da kuka ga a bidiyo nake saka kuɗi kaɗan saboda kar na sa da yawa wani kuma shi ma ya je ya sa kuɗinsa da yawa. So kun gane ai. Amma in ka bi abin kaɗan like kana da $10 kana shiga trade ɗin da 0.5 ko $1, haka. Kar lokaci guda ka ce za ka faɗa kawai da $10 ɗin kan nan, finally idan kai losing shi kenan. But amma da $1 za ka iya sake making
a wannan 20 za ka iya sake making wannan $10 ɗinka, za ka iya dawo da ita. So kun ga yanzu gashi wannan mun yi akan green, mun yi akan red, gashi nan finally kuma ba mu yi wannan ba. So yanzu let's say bari mu sake komawa signal ɗin mu gani me yake wakana a can. Kun gane? So idan muka sake dawowa a signal group ɗin za mu ga waye trading. So gashi nan wani ya yi trading akan green, gashi ya yi win. So mu ma yanzu za mu zo mu yi koyi da shi, kuma za mu yi trading akan wannan green ɗin mu gani ko za mu yi winning. So kun gane ai. Omo time ya wannan, bari mu jira time ya ƙare sai mu ga trade na gaba sai mu shiga. Yanzu wannan trade ɗin already time ya ƙare. So na faɗa muku is depend da time ɗin da ka saita. In kana ga time ɗin yana kasa maka har ka je ka duba signal ka dawo ka shigo ka wannan, za ka iya ƙara time ɗin ya dawo 3 minutes ko 5 minutes. Kun gane ai. So is depend, in kana ga time ɗin dai na kasa maka za ka iya ƙara time ɗin. So yanzu bari mu sake duba signal ɗin me yake wakana. So kun gani za mu dawo. So gashi nan akan green. So yanzu za mu koma mu ma mu saka kuɗin mu akan green ɗin nan. So kun gane ai. Za mu saka green ɗin nan. So idan muka dawo za mu saka na quantity ɗin kuɗin da muke so. So kun gani almost time ɗin na kasa mana har mu je mu duba trade. So kamar yadda nuna, in time yana kasa maka za ka iya mai da shi 3 minutes ko ka mai da shi 5 minutes. Is depend da yanda kake so. So kun gane ai. So the next thing kuma, abu na farko ma wanda ya kamata ka fara shi ne before ka fara trading ɗin, dole sai ka yi adding ɗin kuɗi. So yanda za ka yi adding ɗin kuɗi kuma za mu dawo nan wajen da aka saka asset ɗin nan. So za mu zo ga nan bottom ɗin da aka saka recharge ɗin nan. So kun gane? So bayan ka zo nan bottom ɗin da aka saka recharge ɗin nan, so a nan wajen da ka yi selecting na coins na adadin amount ɗin da kake so ka saka, wanda kamar yadda kuka gani gashi nan minimum $5 ne, za ka iya adding $5. So let's say mu ce muna so mu yi adding $10. So za ka danna next ɗin nan, kamar yadda kuka gani in ka danna next ɗin nan ga wallet address ɗin da suka baka. So za ka yi copy ɗinsu, ga wani alaman copy ne a nan wajen. So bayan ka yi copy na wallet address ɗin, yanzu kai tsaye za ka je exchanger ɗinka ka tura wannan kuɗin. Za ka iya zuwa either Binance, Bybit, KuCoin da sauransu. So yanzu bari mu je in nuna muku yanda ake inda ake tura wannan kuɗin. So abin da za ka yi, za ka tafi yanzu kai tsaye zuwa cikin any wallet ɗinka da kake da shi na crypto. So ni gashi nan yanzu na shigo cikin KuCoin account ɗina. To za ka zo nan inda aka saka asset ɗin nan, wato yanda za ka adin kuɗi a cikin wancan site ɗin. So ga nan inda aka saka withdrawal ɗin nan, so za mu danna kansa a cikin KuCoin. So za mu danna skip ɗin nan. So bayan ka danna, so a nan wajen za ka zaɓi na coins ɗin da za ka yi trade, za ka tura. So gashi nan already yana kan USDT. So shi za mu tura dama. So bayan ka yi selecting a kansa, zai kawo ka nan option ɗin. So a nan wajen ga nan wallet address, a nan za ka yi pasting na wannan wallet address ɗin da suka bamu. So ga nan network kuma, bayan ka yi pasting, so za ka je ka duba gashi nan wani network ne, Tron ne ko Ethereum ne ko Solana da dai sauransu. So a nan wajen za mu zo mu duba. So idan muka dawo, so kamar yadda kuke gani a nan ƙasa gashi nan TRC20 ne recharge, a wallet address ɗin na TRC20 ne network ɗin. So a nan wajen kun ga za mu zo mu yi selecting na TRC20 kamar yadda kuke gani gashi nan. So a nan wajen da aka saka amount na kuɗin da za ka saka, so dama $10 muka wannan. So kar ka je a can ka saka da ka saka $10, a nan kuma ka zo ka tura 13 ko ka tura 20. So kun gane, duk abin da za ka yi depositing a can ɗin ya kasance shi ka saka a can, abin da ka saka a can shi kai depositing ɗinsa. So kun gane ai. So a nan wajen, so kamar yadda kuke gani bayan ka saka ko ka yi pasting na wallet address, ko yanzu sai dai mu tura. So kana turawa already za a ɗaura ma kuɗinka. Kun gane, za su yi ma adding ɗin kuɗinka in minutes, baya kai minute ma za su yi ma adding ɗin kuɗinka a cikin wannan
account ɗinka na Coinrise. Sa'annan sai kuma yanda ake withdrawal na kuɗi a cikin wannan site ɗin, shi kuma ga a nan bottom ɗin da aka saka withdraw ɗin nan. So idan ka danna kansa kamar yadda kuke gani, shi ma still zaka zaɓi wannan da kake so ka yi withdraw, ga USDT ga kuma TRX. So zaka zaɓi wanne a ciki kake so ka yi withdraw. So mu yanzu za mu yi withdraw ɗin USDT ne, wato dalar crypto, kun gane ai. So a nan wajen da aka saka na quantity, amount na kuɗin da kake so ka yi withdraw, like mu ce $100 for example. So bayan ka saka a nan wajen da ka zo ka ɗauki wallet da ka paste na wallet address ɗinka. So shi ma yanda da ka ɗauko wallet address, so abin da za ka yi shine idan baka sanya da ka ɗauko wallet address ɗinka ba, still za ka sake zuwa exchanger ɗinka, either Bybit ne ko KuCoin. So ni yanzu a cikin KuCoins ɗina ne. So yanda za ka yi, ga nan bottom ɗin da aka saka deposit ɗin nan, so da ka danna a kansa. Bayan ka danna zai kawo ka ga su nan coins kala da kala. So a nan wajen ga yanda aka saka USDT, so kun gane. So bayan ya kawo ka wannan bottom ɗin kamar yadda kuke gani, so a nan shi ma kun ga zai baka zaɓi ka zaɓi network. So ga Ton, ga ERC, ga Tron, ga Solana, ga dai sauransu nan dai. So a nan kun ga mu za mu yi wannan amfani da TRC ne 20, saboda shi ne network ɗin da yake kan can kenan. So bayan ya gwada maka haka, so a nan wajen da ka danna yanda aka saka coffee ɗin nan, kun gane. So za ka danna yanda aka saka coffee ɗin nan. So ga wannan ɗinsu, so minimum deposit akan wannan network ɗin gashi nan $1 ne, dala ɗaya ne. So yanzu idan muka yi coffee gashi nan, so za ka dawo cikin site ɗinka na Coinrise. So a nan wajen za ka yi pasting na wannan wallet address ɗinka, shine is like your account ɗinka. So bayan ka yi submit, da ka danna yanda aka saka submit nan. So bayan ka danna submit, za su tura maka da code a email ɗinka. Idan suka tura maka da code a email ɗinka, za su buƙaci ka saka wannan code ɗin, kawai sai ka danna confirm. Kana danna confirm, idan ka koma cikin wallet ɗinka in minute, za ka kuɗinka ya sauka a cikin wannan wallet ɗin lafiya ƙalau.